so in ga Aisha Humaira baiwa Allah ya albarka kuma ya aljanna wadda aka haifa tsiyana lokacin ma da aka haife ta tsiya tana bacci aka haife ta bata san ma tsiya ba ita Aisha ga ta kuma tana taimakon marayu taimaka musu ita iya tana da shi burin ta taimaka sannan kuma ta ga yadda ilimin yaro yadda zai amfane shi sannan ga ta ba ruwan ta dama duk inda na je tana ina jinta a magana ina yabanta saboda ta burge ni gaskiya ba tana da hali mai kyau shi yasa ake so ta koyi da irin halin nan shi yasa ka taso tun daga unguwar ka ce zaka zo waje na domin na kai ka wajen Aisha Humaira to insha Allah ne ma alƙawari insha Allah Aisha Humaira za ta ga wannan bidiyon kuma za ta ji sakonka daga ƙarshe wani sako zaka tura wajen Hajji Aisha Humaira to ni dai yanzu sakon da zan ce nagode Allah saka da alkhairi Allah bar zumunci Allah ka sa amanan nan ki rike shi har ƙarshen rayuwa. To kai musu addu'a tsakaninta da mai gidanta wato Ciyaman Dauda Adam Abdullahi Kautara. Yi musu addu'a. To Allah ba da dai wannan aure Allah ba da zaman lafiya. Allah ka sa an yi shi a sa'a Allah kaɗa fitinu. To amin da ƙarshe. Wannan foda ce ne ko kuma gawayi ko kuma fenti ne kake samu kake shafa a fuska. Ka yi min sirrin me sirrin ne? Wannan sirrin shine hoda. Hoda. Kawai ita kawai daɗin ta kake ji kake sawa. Ka ce aljani? A'a ba aljani bane kai ma ka iya sawa. A'a ba zan sawa. Ai ni wannan ya ci wasu farshen hankali. Su ba ga babanka. To mun nagode. Me sunanka ne na gaskiya? Umar. Malam Umar. Allah ma albarka. Allah ma